أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. za mu ci gaba da karatun madarijus saliki. Mun gama har yanzu muna cikin babin da ta'if asrar haqiqatit tauba, kuma mun yi latifa guda biyu. Yanzu aka shiga latifa ta uku. Karatun yau da gobe in Allah ya yarda muna kira ga makaranta a bishi a hankali, saboda akwai matsaloli masu rikitarwa, amma abin da ya sa da mun ce ba za mu yi ba, amma abin da ya sa muka ce mu bi saboda waɗannan matsalolin su shigo mana ƙasar mu. Wasu daga cikinsu ana jin maganganu daga wajen wasu mutane da sunan ɗariƙa ko haƙiƙa, wanda ya zama tilas a wannan lokaci a yi bayani yadda mutane za su fahimci gaskiya da abin da yake sabanin ta, insha Allah subhanahu wa ta'ala. So yace qala sahibul manazil, Sheikhul Islam al-Harawi yace al-latifatu thalithatu, latifa ta uku, anna al-mushahadatu al-abdi وأن مشاهدة العبد الحكمة لم يدع له استحسان حسنة ولا استقباح حسنة لصعوده من جميع المعاني إلى معنى الحكم. cewa bawa idan ya mushahadar hukuncin Allah, kaddarar Allah da abin da Allah ya hukunta, wannan duba da yayi da shaidawa da yayi ba ta bar masa kyautata wani abu kyakkyawa, ya ce wannan aiki mai kyau ne ya ga kyansa, walastik ba hasayya ko kuma wani aikin a cikin ya kalli aiki ya ga muni a cikinsa, saboda ya ɗaukaka daga dukkanin ma'anoni ya koma ma'anar hukunci, cewa Allah shi ne ya hukunta. Wannan shi ne abin da malam ya faɗa. Ibn Qayyim yace hadal kalamu in ukhidha ala zahirihi fa huwa min abtalil batil. Wannan magana idan aka dauke ta akan zahirinta a yadda take, cewa idan mutum ya tsaya kawai ya duba cewa duk abin da ya aikata Allah ne ya kaddara, saboda haka babu abu mai kyau babu mara kyau tun daga wajen Allah yake, yace aka dauke ta akan wannan akan zahirinta, tana cikin mafi munanan maganganu. Alladhi laula ihsanu dhanni bi qa'ili, wacce wato ba dan saboda kyautata zato ga wanda ya faɗa ba, wanda ya ambace ya wannan maganar, wa ma'rifatu qadrihi min al-imamati wal ilmi wad dini, kuma cewa an san girmansa da darajarsa da kudurarsa a cikin imama da cikin ilimi da cikin addini, da nusiba ila lazimi hadar kalam, da sai a dangana shi da wato abinda wannan zancen ya lazimta. Wato magana ce wacce idan aka ce za a ɗauke ta a ce wannan maganar ga abin da za ta kai ka zuwa gare shi na ɓata, da sai a dangana da shi, amma an san shi Sheikhul Islam al-Harawi, an san matsayinsa a cikin ilimi, an san matsayinsa cikin addini, an san matsayinsa cikin imama, an san ra'ayinsa akan wannan, sai ka za dangana shi da ita. Wa ma'ana hada, me ma'anar yace kuma walakin man ajal ma'sumi fa ma'khudhu min qawlihi wa matruk. Amma banda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowanne mutum ana riko daga cikin maganarsa ana kuma ajiyewa. Wato duk abin da wani mutum ya faɗa ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, za ka auna shi da mizanin shari'a. Wanda ya daidai za ka ɗauka, wanda bai daidai ba za ka aji. Kuma wanda ce ƙa'ida akan kowane abu, kamar yadda za mu zo magana a gaba. Wa man dhalladhi lam yazil bihi al-qadam,
wannan yakbu bi hijjawat. Wane ne kuma a cikin ɗan adam wanda wani sa'in jigajigansa kafarsa ba ta zamewa da shi ya samu zamiya, ko doki ya kubce da shi, ya dokin sai ya kubce da shi. Saboda haka wato ba cewar malami an samu wani abu a cikin maganarsa da za a ce za a yi gyara ko za a yi tawili ko za a ajiye ta, ba wani abu ne, ɗan adam ne ba masu yi. Wa ma'ana hada annal abda ma dama fi maqamin tafrika. To sai ce ma'anar wannan magana da Imam Harawi yayi, cewa bawa in dai yana nan a muƙamin rarrabewa, fa innahu yastahsinu ba'd al-af'ali wa yastafidu ba'daha nazaran ila zawatiha wa maftaraqat fi. Wato sai ya kasance yana kyautata waɗansu ayyuka, ya gansu waɗannan abubuwa suna da kyau, ya kuma munana wasu, ya ga waɗannan abubuwan ba su da kyau, ya duba zatin aikin da kuma abin da ya rarrabe su. Misali, suka kalli gaskiya, ka ce gaskiya na da kyau, zance na ƙarya ka ce ƙarya ba ta da kyau, ka ce zina ba ta da kyau, aure yana da kyau. To irin wannan, idan kana wannan matsayi na rarrabewa, fa idza tajawazaha nazruhu ila masdariha al-awwal, idan dubansa ya tsallake wannan wajen zuwa tushenta na farko daga inda aikin ya fito, wasu duriha an ainihin hukmi, da kuma fitowarta wato daga cikin ijaniyar hukunci, wasu ma'iha kulliha fi tilkal aini, da tattarwata ga baki ɗaya cikin wannan ijaniyar, wansi habi dalil mashi'ati alaiha, da zame wato jelar shi ganin damansa daga cike zama ba shi ba, wa wahdatil masdar, da kadaitar wato source asali, wa huwa al-mashi'atu shamilatu ammatu mujiba, wato ita ce ganin dama wacce ta lullube komai, ta kunshi komai, ta wajabta komai. Wato abinda Allah ya ga dama, abinda da yake faɗa ke cewa duk abin da ya faru sai Allah ya yadda, sai Allah ya so sannan abu zai faru, ko illa ma sha, sai abinda Allah ya ga dama zai faru. Idan ka duba cewa Allah ne ya ga damar wannan, kuma Allah ya ga dama babu wani wanda ya isa ya hana, fahiya bin nisbati ila masal hukmi wa anil mashi'ati la tusarri bi husnin wala qubhin. Idan aka yi duba zuwa inda ta taso na hukunci da wato idaniyar mashi'a ta Ubangiji, to ba a siffanta ta da kyau ko da muni. Idil husn wal qubhu inna ma arada laha inda qiyamiha bil kauni wa jiryaniha alayhi. Saboda ai kasance wata kyakkyawa ko mummuna, wannan ko kuma kyau da muni ana bujirowa ne, ana bujiro su akan aikin ne lokacin da aikin ya zo ya tsaya a cikin halitta kuma ya tafi a cikin abin da Allah halitta. Sai ba da misali ce fahiya bi manzilati nur shams, sai ta zama kamar hasken rana, wahidun fi nafsihi, shi kadai ne akan kansa, gairu mutalawwinun wala mawsufin bi umratin wala safratin wala hadra, ba mai kala bane, ba a siffanta shi da cewa shi ja ne ko shi yalo ne ko shi kore ne. fa idza tasala bil mahall al mutalawwina wasifa hina idan bi hasbi tilka al mahall, idan ya zo ya sadu da mahalli mai launi, sai ya zama a siffanta shi da wannan launin, li idafatihi ilaiha wa tisalihi biha, saboda an dora shi a kansa akan wannan mahallin, kuma ya sadu da wannan mahallin, fayura ahmar wa asfar wa ahdar, sai a ga abuja ko a ganshi yalo ko a ganshi kore. wa huwa bari'un min dhalika kullihi idha sa'ida min tilka al-mahal ila masdar al-awwal al-mujarrad an al-qawabil, kuma sai ya zama ya kubuta dukkanin wannan idan aka daga daga wannan mahallin zuwa tushensa na farko wanda yake ba a hada shi da abin da ya karbe shi ba. To bari na ba ku wani misali da za ku gane. Yanzu fitila, wannan kwan fitilan da idan mun kuna sai muga haske, ko haske muke gani. Idan yanzu muka ɗauki glass ɗin nan da ya rufe kwannan gaba ɗaya, muka sa kala kore, muka kunna fitila mai zafin, mu zama ga ɗaki ya zama green.
fitila ce ta canza ko wani abin da aka saka. Dan muka sa jafa, dan muka sa shuɗi, to abin da yake faɗa ke wai aikin idan ka duba cewa aiki daga wajen Allah yake, ba za ka ce aiki na da kyau ko ba shi da kyau ba, amma daga sanda aiki ya zo ya afko dan adam ya aikata shi, sai ka ce mai kyau ko mara kyau. Wato in ka duba daga inda cewa ubangiji ne ya ga dama ya faru, wannan shine maganar malam, wanda kuma daga baya ita kanta wannan maganar akwai malam Ibrahim ya magana akai da akwai bambanci tsakanin Allah ya ga damar abu da kuma Allah ya yi da abu. Amma in a haka a ɗauka abin da dai fassara da za a wannan magana in ji Ibn Qayyim shine cewa idan ka duba cewa ga baki ɗaya daga ijaniyar hukunci komai ya fara, to ba za ka ce yana da kyau ko ba shi da kyau ba. Amma daga sanda ya zo ɗan adam ya aikata shi, to sai zama mai kyau ko mara kyau. Ya ce wa hadha ahsanu ma yuhmalu alaihi kalamu. Ya ce wannan shi ne mafi kyan yadda za ka ci wannan zancen. Ala anna lahu mahmalan akhar mabniyan ala usulin fasida. Duk da cewa fa wannan maganar da aka yi tana da wani maɗaukar daban, wanda aka gina shi akan asalai munana, ɓatattu, gurɓatattu. Wahiya anna iradatar rabbi ta'ala hiya ainu mahabbatihi wa ridahu. Wato shine wai mutum ya ɗauka cewa abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya nufa shine hakikar abin da yake so koyi da shi. Akwai bambanci, kuma akwai dogon magana daga baya kai cewa Allah ya ga dama abu ya afko, ba shine cewar Allah ya yarda da shi ba. Idan Allah ya ce maka kada ka sha giya, sai kuma ya barka ka sha giya, dan mashi asaci ko an yi magana nan, bai shiga tsakaninka da zuciyarka ba, ya bar zuciyarka da shaitan sun sa ka sha giya, sai ka mashi asaci, shi haka ya nufa. To dan ka sha sai ka ce kayi abin da Allah yake so, ko nake tambaya? Idan mutum ya sha dan kawai dan saboda Allah bai hana shi sha ba, Allah bai shiga kansa shaitan ba, sai ce ai tun da Allah ya bar na sha giya, to ashe Allah yana so na sha giya. Wannan yana da kyau, wannan magana ce da ta dace. To ashe akwai bambanci tsakanin mashi'a da irada da kuma muhabba da rida. Cewa ubangiji ya bar abu ya faru, ba shi ne cewar ubangiji yana so ba. Ai nawa aka kashe annabawan Allah, ko ba haka ba? Akwai wanda ya sai kashe annabin Allah ba tare da Allah ya bari an kashe su ba. To amma da aka kashe, wannan Allah yana son wanda ya kashe annabin, ko yana so a kashe annabinsa, ko ya yarda a kashe annabawa. To kaga mutumin da bai warware tsakanin mashi'a da irada a bangare daya da muhabbar da bangare ba, ya fara shiga wani asali wanda yake mummuna, kuma ana dora abubuwa akai waɗanda suke batar da mutane. Fa kullu ma sha'ahu faqad ahabbu wa radiyahu. To in waɗanda suka ɗauki wannan usulin sai suke cewa ai dukkanin abin da Allah ya ga dama ya faru, to ai Allah yana so kenan kuma ya da shi. Wa kullu ma lam yasha'u fa huwa maskhutun lahu mabghudun. Kuma duk abin da Allah bai bari ya faru ba, to Allah baya so kenan, kuma yana kinsa, yana abin da yake jawo fushin Allah. Fal mabghudul maskhutu huwa ma lam yasha'u. Wato abin da Allah yake ki kuma yake fushi da shi shine abin da bai nufa ya faru ba. Wal mahbubul mardi huwa ma sha'u. Abin da kuma yake so kuma yadda da shi shine abin da ya yarda ya faru. To wannan shine asali batacce gurbatacce, rashin rarrabewa tsakanin abin da Allah ya kaddara ko ya hukunta da abin da Allah yake so ko ya umarni da yi. Kuma in ana fahimtar wannan, za a fahimci bambanci tsakanin abin da ke cewa rububiyya da uluhiyya. Ubangiji Rabbu da Allah ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, shi Rabbu, mun yi wannan bayani, dukkanin abin da yake faruwa a cikin duniyar nan gaba ɗaya mashi'a sace.
shine zai aiki halitta, shi yake rayawa, shi yake bada lafiya, shi yake bada rashin lafiya, shi yake kashewa, shi yake arzutawa, shi yake ɗaukakawa, shi yake kaskantarwa, shi yake bada mulki, shi yake karɓar mulki. Duk wannan rububiyar Allah ce. Shi yake baka ikon ka aikata abu, shi yake hanawa. Duk abin shi yake saukar da ruwa, yake fitar da sirri. Duk wannan rububiyar Allah ce subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan ta shafi dukkanin mutum da mumini da kafiri da fajiri da fasiki. Allah zai raya su, zai kashe su, zai raba arzikinsu, zai raba lafiyarsu, zai raba baiwarsa, zai raba ni'imarsa, zai raba ubarsa, zai raba cutarsa. Wannan gaba ɗaya muna ƙarƙashin rububiyar Allah. Da tumaki, da shanu, da tattabara, da tururuwa, duk abin da yake nan yana ƙarƙashin rububiyar Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Amma kuma aka ce alhamdu ce lillahi, akwai Allah, shi kuma wannan uluhiyya ce. Wannan kuma Allah da kake bautawa shine yace ka aikata kaza, kada ka aikata kaza. Wannan ake bambance mumini da kafiri. To mutumin da ya duba zuwa rububiyya sai ce ai dukkanin aikin da ya aikata Allah ne ya sa shi. Haka ne. Yaddar mashi'ar Allah ce, ba dai Allah ya ga dawo da ba za ka aika. Amma in ka duba uluhiyya ibada sai ka tambayi kanka, Allah ya ce ka yi ko ya ce ka da kai? An gane? Sai ka rarrabe. Mutumin da ya ce ya shiga cikin rububiyya ya manta da rububiyya, ya ɗauki kansa akan cewa shi sarrafa shi ake kawai, ba shi da iko akan abu, ya manta da cewa Ubangiji ya kafa masa hujja da umarni da hani. To ya gina addininsa akan asali wanda yake gurɓatacce. Wannan magana ina fata inda wanda bai fahimta bai fada, saboda tana da muhimmanci a gane cewa yanzu misali in kai rashin lafiya Allah ne dora maka. Arziki Allah ne yake baka. Karɓa yana karɓa. Ɗaukaka yana ɗaukaka. To aikinka da akwai fuska da za ga cewa ka yi aiki, misali ka je ka saba wa Allah, za ka ga cewa ai da Allah ya ga dama da zai hana ka kai wannan saba, yana cikin ikonsa ya hana ka, za ka shi ya ga dama ya barka kai. Wannan rububiyar Allah ce, kuma izza ce. Mai magana cewa yana cikin ma hikimar ma wani sa'in da Allah yake fita tsakaninka da zuciyarka ko shaidaninka, muka ce dan ka yi shahadar izzarsa da buwayarsa, kasancewa shi yake sarrafa ka. In ya ga dama kai ba kai ka sarkake kanka ba, in ya ga dama ya fice daga tsakaninka da shaidan da zuciyarka, za ka je ka aikata zunubi. To amma in ka aikata, bai yadda ka ce masa ai shi ya sa ka aikata ba, kuma bai yadda ka ce wannan abin da ka aikata din haka Allah yake so ba, ko wannan ko kaji ko abin da Allah yake so ka aikata, saboda ya kafa muku ya ce kada ka aikata. Za ga shi ka aikata cikin hukuncin rububiyarsa, amma ka saba masa a matsayinsa na ubangijinka da ya umarce ka da kai, kuma zai kama ka da wani. Latin sai ki mutu kamar wajen tuba, wani sai ce Allah kai ka sani da shi wannan. Ai mun yi wannan karatun da yawa. Mun yi wannan karatun. Mun ce mutumin da ya daga hannu ya ce da Allah, Allah kai ka sani a ciki, muhasama yake da ubangiji, ba tuba yake ba. Ai duk karatun da muka yi ce da shekaran jiya ya nuna maka daga ina zunubi yake zuwa, daga zuciyarka da shaidan, daga zuciyarka da kuma shaidan. Ba a dangana sharri ga Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Kuma aka duba duk yadda Qur'ani yake, hatta ciwon da ake cewa gashi Allah ne yake iya, Ubangiji ne yake dora maka ciwo. In ka duba wato ibarar annabawa da lafazin su, ba sa dangana shi. Annabi Ayyub cewa Allah ce wa Ayyuba inna ja rabbahu anni massani yadurru wa anta arhamur rahim. Wai ciwo ya same ni, bai ce ka jefa min ciwo.
wato kuma ni masani shaytan bi nusubin wa aka shaytan ne ya shafe shi da shi haka annabi ayyuba sai na Ibrahim alaihi salam cewa wa idza maridtu fa huwa yashfini idan ne rashin lafiya Allah ne mai warkar da ni kaga bai da ce allazi halakani fa huwa yahdini shi ya halicce ni shi yake shigar da ni wallazi yut'imuni wa yusqini shi ne yake ciyar da ni shi yake shayar da ni sai ce amma wa idza maridtu fa huwa yashfini idan nayi ciwo bai ce idan ya sa min rashin lafiya ba an gane nan yace ya halicce ni ya shirye ni yake ciyar da ni yake shayar da ni sai ce idan nayi rashin lafiya fa huwa yashfini shi yake warkar da ni an gane ko kuma yace wallazi alladhi atma'u an yaghfira li khati'ati yawm al-din kuma ina kwaɗayin ya gafarta min khati'ati zunubaina ni nawa kuskure da ran tashar kiyama yana cikin ladabi ga ubangiji subhanahu wataala cewa idan ka aikata mara kyau ko wani abu mara kyau ya same ka ka dena son dangana shi da Allah subhanahu wataala sai ka ce Allah kaza ya same ni rashin lafiya ta same ni wannan bala'in ya zo mana Allah ka yaye mana duk da an san cewa ibtila'in nan daga wajen ubangiji yake shi ya yadda abin ya faru amma ba a dangana mummunan abu gare shi haka manzo Allah sai yace dukkanin alkhair yana wajen ka Allah sharri ko ba ta saka yana cikin ladabi a cikin mu'amala da ubangiji subhanahu wataala duk abu mara kyau ka dangana shi da tushensa zuciyarka da shedan na aiki ne abu kuma wanda yake mai kyau ka dangana shi ga Allah ka gode masa wannan shine zai haifa maka zargin kanka da tsoron gamawa da ubangijinka da neman da neman gafararsa da rahamarsa kuma ya haifa maka gode masa da rashin ujubu da rashin kiburu da rashin riya da rashin sum'a da rashin jin cewa kai wanne da sanin cewa falalar Allah ce da nasa amma idan ka ɗauka cewa ai da na aikata zunubin nan da Allah ya bar ni a cikin zuwa shi Allah yana so to an samu matsala to wannan kuwa irin wannan canin shine asul qadariyyatul jabariyyatul munkirina lil hikami wa ta'lili wal asbab wannan shine asalin wa'annan ta'ifa ta qadariyya jabariyya wa'anda suke inkarin hikimar Allah da illoli da sabubba duk suna inkarin su sai su ce in aka yanka wuyanka ka mutu yanka wuyan nan ba shine ka mutuwa ba yanka wuya wani abu ne daban mutuwa kuwa daban ba su yadda sai wato su a tunanin su za a iya yanka wuyan ka yanke makogaro amma ka rai wannan haka su suka dauka a nasu a nasu tunanin wanda abu ne wanda ya sabawa hankali yau wato kuma alhali ubangiji subhanahu wata'ala shine ya sanya yanke wuya ya zama sababi ga mutuwa yanke zuciya to daga nan daga inkarin sababi a irin wa'annan ake inkarin sababi a cikin addini har sai mutum ya ga cewa aikata zunubi ba sababi bane zuwa azabar Allah ko aikata aikin to gashi nan to wata sinin akli wata bi kuma suke inkarin cewa hankali zai iya ganin kyan abu ya kyautata abu ko ya ga munin abu wanda duk akwai magana za ta biyo Allah da karatun gobe insha Allah wa annal af'ala kullaha sawa suke ganin dukkanin aiki daidai ne ai la yahtassu ba'daha bima sara hasnan bi ajrihi wa ba'daha bima sara kabihan bi ajrihi ai dukkanin ayyuka daidai suke babu wacce ake keɓancewa da cewa ita wannan saboda wannan sifa wannan aiki kyakkyawa ne kuma wannan aiki
mummuna ne wa ma thamma illa mahdul amr wan nahy alladhi hasuna al-ba'd minha li ajlihi wa qabuha al-ba'd li ajlihi. Babu wani abu babu wani abu sai umarnin Allah kawai da hannunsa wanda yake zama kyakkyawa dan domin shi kuma yake zama mummuna da shi. Wato misali, yanzu kisan kai, mutum bai maka komai ba, babu haƙƙi na shari'a ka kashe shi, abu ne mai kyau ko mara kyau? Ko da a ce akwai shari'a ko babu, a tunanin ɗan adam wannan abu ne mai kyau ko mara kyau? To su ka dai sai ce a ai abin da yasa ya zama babu kyau kawai dan Allah ya hana. Da Allah bai hana ba shi babu laifi. Da wanda aka kashe, da wanda barawo ya shiga gidansa ya kashe shi, da wanda aka kashe dan ya kisa kai, da wanda aka kashe dan saboda saboda kariyar kai, duk hukuncinsa da ya kisan babu wani mai kyau ko mara kyau sai abin da Allah ya ce, shari'a ta ce da shi a yi ko ta ce kada yi. Wanda akwai maganar tana gaba, Allah ya wannan maganar tahsin wa tabbe aqliyayn. Ina son karatun gobe in Allah ya yarda. Wa yajuzu fil aqli an ya'mur bima nahaa an. Saboda haka su tunda haka ne, so a ganin su a cikin hankali zai iya yiwuwa a suranta cewa ubangiji zai iya wato umarta da abin da ya hana. Wato da Allah ya ce ku sha giya, wannan sai in ya ga dama zai iya faɗa, duk da cewa hankali ya gaya maka cewa shan giya yana tafi da hankalin mutum, yana sa mutum ya aikata ayyuka mummuna. Ko da zai iya cewa ku yi ƙarya, kar ku faɗi gaskiya, su a faɗa su, in kuma ya ce a yi ƙarya, to ƙarya sai ta zama mai kyau tunda Allah ya ce a yi ta. Ba sa duba cewa ai ubangiji subhanahu wata'ala ba zai umarta da abin da yake mummuna ba aslan. Baya cikin siffofinsa na kammala, ba cikin hikimar Allah subhanahu wata'ala shi ya umarni da abin da yake mummuna. Inna Allah la ya'muru bil fahsha'i. Allah baya umarni da abin da yake mummuna. Amara rabbi bil qisti. Ubangiji na yayi umarni da adalci da daidai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka ce yana umarni bil ma'rufi, yana hani ga munkari, yana halatta mana at-tayyibatu, yana haramta mana al-khaba'ithu, yana halatta mana daddaɗan abu, yana haramta mana mummuna ɓatacce. To duk wannan su ba sa gani. To wala yakunu zalika munaqidan lil hikma, kuma sai su ga cewa Allah zai iya halatta abin da yake umarni da abin da yake mara kyau, abin da ya riga ya hana, ko kuma ya hana abin da ya riga ya umarta shi. Wannan kuma ba zai zama yayi tanakudi, yayi wa undermining ko yayi ya ci karo da hikimar Allah ba. Idil hikmatu tarji'u indahum ila mutabaqatil ilmi al-azli li ma'lum. To so wajen su mai hikima cewa abinda Allah subhanahu wataala yake ne ilimin sa na azali, cincin na fil azal, ya zama ya daidai da abin da ya sani. Wal iradatil azaliya li muradiha, kuma ita iradar Allah subhanahu wataala ta zama ta dangana da abin da ya nufa. Wal qudrati li maqduriha, qudrarsa ce aiki akan abin da ya kaddara, shine hikima. In Allah ya kaddara abu shikenan, in ya umari abu shikenan, in ya yarda abu shikenan. Fa idan al-af'alu bin nisbati ila al-mashi'ati wal iradati mustawiyatun la tusafu bi husnin wala qub. Saboda haka a tunanin waɗannan mutanen, ayyuka in dai an duba zuwa cewa Allah ne ya yarda su faru, ko Allah ne ya izinin su faru, ya ga dama suka faru, ya nufa suka faru, to daidai suke, ba a siffanta su da cewa suna da kyau ko ba su da kyau. Fa idza ta'allaqa biha al-amru wan nahyu sarat hina idan hasanatan wa qabihatan. To amma in aka rataya su da umarni ko hani, to suke zama mai kyau ko mara kyau.
وليس حسنها وقبحها زائدا على كونها مأمورا بها ومنهيا عنها wato kyanta da kinta kyan aikin da munin aikin ba wani abu ne da aka ƙara akan kasancewarsa an umarni da shi ba an hana ba fa'ala hadha idza sa'ida al-abd min tafriqati al-amri wan nahyi ila jam'i al-mashi'ati wal hukmi lam yastahsin hasanatan wa lam yastakbih kabihatan to idan haka ne ko a wannan tunanin su to daga ran da bawa ya tsallake wannan rarrabewa tsakanin umarni da hani cewa Allah ya ce kai Allah ce ka rage sai ya koma zuwa mashi'a an gane idan tsallake ka daina kallon cewa Allah ya ce yi kaza Allah ya ce ka bar kaza sai ka kalli cewa ai Allah shine ya ga dama ka aikata kaza to sai ka zo baka ganin kyan aiki ko muninsa fa idza nazala ila farqil amri sahha lahu al-istihsan wal istighfar idan ya sauko zuwa rarrabewa ta umarni to shikenan sai ya iya kyautata gani abu mai kyau ko ya ga mara kyau yace wannan madauki na biyu kenan da wannan magana da malami za a daukan da wannan ma'ana walahu mahmalun salif sannan kuma haka har wa yau akwai madauki na uku inda za a iya fahimta ta uku wa huwa ab'adun nas minhu kuma shi Sheikhul Islam al-Harawi wanda ya faɗi wannan maganar ya yi nisa da wannan kada a dangana shi da wannan ba haka yake nufi ba amma za a iya ɗauka akwai masu ɗaukan maganar nan su mata wannan fassarar da zamu faɗa yanzu amma ba maganar sa bace ba abin da yake nufi ba kenan bal ya kafirta ma masu ɗaukan wannan fassarar kamar yadda magana za ta zo a gaba wa huwa ab'adun nas min walakin qad qumila alayhi amma kuma an ɗauki magana nan akan haka ko za a iya ɗauka haka huwa anna salika ma dama mahjuban an shuhudil haqiqati bi shuhudit ta'ati wal ma'siyati ra'al af'ala bi ainil husni wal qubul cewa shi matafi zuwa Allah muddin akwai hijabi a idansa wato yana kallon ya tsaya yana kallon da'a da zunubi akwai hijabi da ya kare shi da ganin haƙiƙa alhaƙiƙacin rububiyya to sai ya dinga ganin aiki da idan kyakkyawa da mummuna far'a min hatta atwal ba'asiya ta dinga ganin abin da yake da abin da ma'asiya sabo fa idza taraka ila shuhudil haqiqatil ula idan ya daga ya kai inda ya kai shaidar haƙiƙar farko to kuna jin wasu masu cewa ɗan haƙiƙa ko to wani ce matabar ɗan haƙiƙa suna ganin sun kai wannan matsayin na mushahada wanda ci shuhudi suna ganin ba sa ganin komai sai rububiyar ubangiji to wanda ita ce hakikatin kauniya hakika wacce ita ce take sarrafa komai take yin komai duk abin da ka aikata yana cikin karkashin rububiyar ubangiji da izzarsa da kudurarsa an gane to sai to wara'a shumulul hukmil kauni lil kainati wa hadati biha suka ga wato lullubewar hukuncin kauni hukuncin ubangiji subhanahu wataala rabbu ga dukkanin abin da yake faruwa duk abin da ya afku yana faruwa ne da ikon Allah yana faruwa da kudurar Allah yana faruwa da mashi'ar Allah ba sa ganin komai sai wannan wa adam khuruji zarratin minhu anhu zarratin minhu anhu kuma cewa wata ƙwayar zarra ba ta fita daga wani hukunci na Allah zala an istikbahu shay'in min al-af'ali to sai yazo ba ma ya ganin wani abu mummuna wa shahidaha kullaha ta'atin sai ya ga ma duk aikin da ya ma ai da'a ce kun gane inda suka bata ko su ne masu cewa sun je hakika mutum ya ce ba sai ya yi sallah ba ai kuna jin su ko ko mutum ya ce in ya aikata in ya yi sinima ba wani abu bane yana to wannan ita ce wannan hakikar da suke faɗa kuma wato kullum ana faɗa akwai bambanci tsakanin ɗariƙa da sufanci duk da ana ta ɗariƙo na sufaye sufanci ilimi ne kamar da fiqh yake ilimi tafsiri ilimi hadisi ilimi
wannan ilimi ne na ruhi. Kowane ilimi akwai mai kyau a ciki, akwai mara kyau. Kuma ka'idar da ake bi a sauran ilimai ake bi akan ilimin sufanci. Idan fiqhu ne malami ya ijtihadi, za a koma a duba Qur'ani, a duba hadisi ko a duba mai ijma'in malamai, a ga menene yayi daidai, sai a ɗauki magana a ce wannan an yarda da ita, wannan kuma ci ba da ita. Ko ba ka ba? Haka tafsiri. Akwai tafsirin batiniya. Mutane ne za su ɗauki ayar Qur'ani sai su mata wata fassara daga baki ɗaya, ba a samu asalinta a wajen hadisi manzon Allah ko wajen salaf ko wajen malamai, ta ma saba ka'idar luga. Amma sai su ce wai wata ma'ana ce suka samu fahimta ta ɓoye. To yanzu dan akwai tafsir batiniya, ai ba za a ki kuma tafsiri wanda yake mai kyau. Akwai hadisai na ƙarya, amma dan an yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya, ba kuma za a ce an yi da sahih Bukhari ba ko sahih Muslim. To haka sufanci. Akwai abubuwa a cikinsa da malaman sufai suka faɗa wanda yake mai kyau, akwai wanda suka faɗa mara kyau. Abin da yake mara kyau ya kamata a yanke shi a ɗauka aji idan ya ci karo da shari'ar Allah. Duk mutumin da ya kai wani matsayi yake cewa ya kai kansa wani matsayi, wannan matsayin da ya je an ɗauke masa sallah, to wannan matsayin ba sunansa ɗariƙa ba, sunansa kafirci. In cewa ya je wani waje, ya yi fana'i, ya ɓace, ya je ya wani wusuli, to inda ya je manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan ai yayi Isra'i ya mi'raji ko kuma ba, kuma da mi'raji in je kusanci ne, kusanci ya wuce thumma jana fatadalla fa kana qaba qausaini aw adla, haka fa yaje. Amma da yaje sai ya dawo ya ce an wajabta min da al'umma ta, an wajabta mana sallah 5. Ko ba ka ce ba? Ya an wajabta mana sallah 5, asuba, azhar, asar, magriba, isha. Sai wani ya ce shi ya je wani waje ya ga wata hakika. Da ya dawo sai ya ce an ɗauke min sallah. To yanzu kam inda ya je, inda annabi ya je ne? Manzon Allah sallallahu alaihi inda ya je dawo mana da sallah. Sai shi ya je wani wajensa ya ce mata hakika, sai ya dawo mana da babu sallah. To ka san ko inda ya je ba na manzon Allah ya je ba. Ina fata an gane a hankali. Abin da yasa muke maganar nan saboda abu ne wanda in ka tsaya kai ne a hankali mutum yana faɗa, ka san wannan mahaukaci ne kawai. Ko ya ce ɗan ɗariƙa ne kawai faɗa. Kuma fitina da ake samu a duniya na dan mutum ya yi da'awar shi dan wata ɗariƙa da in yi magana ɗauka a dangana wa ɗariƙa, abin da ke jawo kenan wannan rashin adalci. Kamar abu ne na rubidimin siyasa. Yanzu sai a samu ɓarawo a unguwa, in yi sata, ya sata a ɓarawo, sai a ce ɗan PDP ne ko ɗan APC. To PDP ko APC ta sake sata? Ɓarawo ne kawai, sunansa ɓarawo. Ko sunansa ɓarawo, ko ma ɗan ina ne sunansa ɓarawo. To haka idan mutum ya yi kafircinsa, to kafirci yake. Ko da shi ya ce shi dan sai a duba a ce ɗariƙan nan mai ce. Shi yasa ni fito da wannan littafin, wani ƙaramin littafi ne gashi na mai amfani. Sunansa haƙiƙatu ɗariƙatu Tijjani na Sheikh Sharif Ibrahim Saleh. A cikin littafin nan kana farawa kafin kai nisa za ka ga inda ya kawo maganganun malaman Tijjaniya su Ahmad Sukairaj suka ɗauko magana shi Sheikh Ahmad Tijjani inda yake cewa duk abin da kuka ji daga wajena ku auna shi da mizanin shari'a. In ya daidai ku ɗauka, in ya daidai ku aji. Sharif Saleh magana a nan da yawa ya ce dukkanin abin da aka faɗa. Ya ce aka ce wai na ɗariƙa ga inda yake cewa wa idza taqarrara ladayka hadha ayyuhal munsif kunta mu'taqidan aw muntaqidan, to idan dai zaka yi adalci kuma ka san abin da Shehu Tijjani ya ce na ce idza sami'tum anni shay'an fasiluhu bi mizan shari, idan kun ji wani abu daga wajena ku auna shi da mizanin shari'a, fa ma wafaqa fa khubuhu wa ma lam yuwafiqhu fatruhu.
abin da yayi daidai da shari'a ku rike, abin da ya saba shari'a ku aje, abin da shi ya ce to idan har za ka yi masa adalci ka yadda da shi ko kana su ko baka yadda da riƙa ba fala shakka annaka la taqbal tirhat al-mansuba li hada sayyid al-jalil al-musrih بالتبرئ منها سواء تحقق لديك أنها منقولة عليه أو منقولة عنه wato idan har ka yarda da wannan to ba za ka yarda da irin shirme da za a zo a dangana gare shi ba sawa'an ka ma tabbatar cewa an nakalta daga wajensa ne ko an nakalta ko nakalta aka dora masa aka dora masa naqala anhu ahbabuhu aw ada'uhu wa'anda suka nakalta suka ce ya faɗa masoyansa ne ko makiyansa ne dhukirat fi kutubil mu'allifina fi tariqatihi aw ghayrihim an ambace ta a littafin waɗanda suke littafi na yan ɗariƙarsa ne ko kuma waɗansu ma ba yan ɗariƙar nasa bane aka ce gashi ko da mutum ya ce shehun tijjaniya ne yayi magana ta saba wa shari'a shehu Ahmad Tijjani ce ku yar ba magana ta bace aw sha'at wa da'at bain ashabihi aw ghayrihim fahim mutabarri'in min jami'i dhalik ko ta yaɗu ma a cikin mabiyansa sun ce ga ra'ayinsu to shi ya kuce daga wannan kuma abin da yake ma tabbatar maka kubutarsa daga gare shi daga wannan wato shi nasa sulukin wanda ya tsaya ya dage akan dukkanin ya yaki dukkanin abin da ya saba wa shari'ar musulunci a zance ko a aiki ko a hali ba a taɓa ganin sa ya yi wani abu shi ba a taɓa ganin sa shi Ahmad Tijjani ya ce ya daina sallah ba a taɓa ganin sa ya ce ya daina azumi ba a taɓa jin sa ya ce ka bari ba to wani wai ya ce wai yana da awar dan Tijjaniya ya kai matsayin da shi an ɗauke masa sallah kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ne afdalul khalqi bai zo ya ce an ɗauke masa nauyin shari'a ba to har a nan shi Sheikh Saleh ya yi wata magana mai kyau a wannan littafi inda yake nuna cewa wato illar waɗanda suke dangana kansu da ɗariƙa suke cewa su ‘yan ɗariƙa ne suke aikata abin da ya saba wa shari'a ya nuna cewa illar da suke wa ɗariƙa ta fi illar wanda yake makin ɗariƙa ya ce saboda idan ka tsaya ka duba wato abubuwan nan da suke yi sai da yake cewa da inda yake cewa li anna man nazara ila humasi ba'd haula ila al-batil yadhunnu annahum yajinu bi ghayri al-islam idan wato wanda ya kalli hamasar mutanen nan yadda suke dagewa a kafin da yake mara kyau a cece ba ai sai ya tunani ma wannan anya ko wani addini suke wani addini musulunci anya wa'annan musulmi ina fata an gane wato in ba mutumin da ya zo ya rusa addinin musulunci ba ka zo ka ce wai ka nuna mutane wai hanyar Allah ce ka bar umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dariƙa ba komai bace illa wa'annan wurdan istighfari ne la ilaha illallah Allahumma salli ala Muhammad tace kadai akan duk abubuwan da kake na addini kuma ka zaɓa kuma dukkanin su abubuwa ne abu da aka umarni su sauran abu ilimi ne na sufanci in an ga mai kyau a ɗauka shi ilimin sufanci ya shafi ruhi kuma ruhi abu ne mai haɗari saboda ilimi a kansa kaɗan ne ubangiji ya faɗa da kansa wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitum min al-ilmi illa qalila suna tambayar ka ya rasulullah akan ruhi kace ruhi yana cin al'amuran ubangiji na wa ma utitum min al-ilmi illa qalila ba ku ilimi a kansa ba sai kaɗan saboda haka ba kamar sauran abubuwa ba ne akwai shi
mawajid wai ibn Taymiyyah faɗa akwai his dukkanin mutum ya san yana da ruhi ko bai sani ba ba za ka iya siffanta shi ba amma kai ka san kana da spirit kana da soul ka san da ita bambancin ta da sauran abubuwa da suke samammu na waje shine yanzu kamar da cafadan zaka taba shi zaka gan shi zaka nuna wani amma ba za ka yi cewa zo ka ga raina ba amma duk wani abu da abin da zaka taba da wanda zaka sansana da wanda zaka gani da wanda zaka ji da wanda zaka ɗanɗana zaka iya kira mutane kace zo ka ɗanɗana ka ji wannan ita ce zama lokaci wannan littafi ne zo ka gan shi ko zo ka ji wannan magana a kunnanka zo ka sansana turaren nan yana da gashi kaga wa'annan abubuwa ne wanda suke sun samammu ne amma ana sanin su ta hanyar his al-zahir gani ji sansano ɗanɗane taɓa to akwai abubuwa kuma da suke samammu wanda ake sanin su da fitra ba za a taɓa su ba amma ka san ranka ya san cewa kana da rai kana da ruhi ranka ya san cewa akwai Allah wanda ya halicce ka wadan duk ana duba littafi kamar Darut Arad da aka wani na Ibn Taymiyyah ya kawo maka su to shi ruhin nan ubangiji subhanahu wataala ce ilimin da aka bayar kaɗan ne to sai mutane suka shiga suna ta magana a kansa ana tsarkake shi ana ibara a kansa to kawo dole kuskuren da za a samu a wannan fannin ya fi yawa akan kuskuren da za a samu akan misali ai na ga manzon Allah sai mai da yake a wala ko wannan ai da ido kowa ya gani ga tawatiri ko ga tawatiri na cewa ya wanke hannu ya baki ya shaka ruwa ya face ya wanke fuska ga suna hadisi an gani wannan abu da wuya kuskuren da yake ciki kaɗan ne amma magana akan abin da yake ciki tsakanin bawa da ubangijinsa da mu'amalar rai da mahaliccinta to idan aka shiga wannan filin akan samu abubuwa waɗanda ya kamata idan mutum zai shiga ya yi tafus kuma babban magani shine a ɗauki ƙa'idan nan da aka ɗauka kan kowane ilimi in ka ɗauke ta ka auna ta da mizanin shari'a daga sanda ka ji mutum ya ɗauki hanya ko ba malami bane kai daga sanda ka ji mutum ya ɗauki hanya ya fara nuna maka cewa wani abin da Allah ya shar'anta a bar shi ko za a iya barinsa ko akwai alkhairi a barinsa to kada ma ka saurare shi ko wane ne shi ba magana ce an gane ko to yi sai ce wai wa fi mithli hadha al-hal wa'annan ne idan sun kai wannan halin sai ka ji suna cewa ya kudu sai ka ji mutum yana cewa in kuntu asaitul amra faqad ata'tul iradata idan ai na saba umarni ai na bi irada wato Allah ya ce misali kan na shagiya saka da na shagiya na saba masa ko to amma ai shi ya nufi na shagiya saboda shan giyan nan biyayya ne ga nufinsa an gane wai na saba umarni amma na bi irada har yake cewa asbahtu munfaqilan lima tahtaruhu minni fa fi'li kulluhu ta'atu na kasance mai aikata abinda kai ka zaba min na aikata saboda haka aiki na gabaki ɗaya da an fa idan tarak martabatan ukra to wannan ma martabar ta hakika wannan martaba ce da suke cewa wahadatu shuhudi ba a ganin komai sai wato tasarrufin Allah a cikin halitta to akwai ma marhala da tafi ta lalacewa shine wato kuma ita masa bace wannan wahadatu shuhudin nan malamai suna fadawa a cikin hadin sufaye cikin hadin abaicin sukur wal fana su je wato hankalinsu ya tafi su wannan tunani kuma har ana samu ma a cikin wannan halin wasu na maganganu
abin da ke shafahat na sufiya wanda malamai sun musu uzuri kamar yadda aka yi wancan bawan Allah da ya samu raƙuminsa a daji mai yace Allah kai ne bawana ni ne ubangijin aka ce amma bai kafirci ba saboda ba cikin hankali sai faɗa ba to haka suna shiga wani hali sai ka ji an faɗa irin su abai zai bustami an kawo ruwaye daga wajen su maganganu da ake cewa shafahat mamu da zari ya kawo irin su to ane musu uzuri in dai ba zuwa suka yi bayan sun fita daga wannan halin suka tsaya suka ce ba sa ganin bambanci tsakanin Allah da abin da Allah ya halitta ko tsakanin abin da Allah ya umarta da abin da Allah ya hana ba to wannan kuma suka yi inkari da shari'a za a yi musu kuci shari'a shi yasa irin su Abu Musur al-Hallaj aka samu malamai har da malaman su fasu junai suka yi fatawa aka kashe shi saboda muka kaucewa shari'a dole za ta kunce a kanka komin girman ka to waɗansu sai suke ganin ma ai babu ma su kansu ba su ba samu bane ba komai ma gaba ɗaya duniya sai Allah shi ake cewa da wujudi fikra ce da aka dangana ta da Muhyiddin Ibn Arabi amma kamar da Ibn Jami'a yake faɗa Ibn Arabi kamar mutum ne wato ya dauki yaro ya kai shi bakin rijiya ya tafi shi ba shi gefe yaron na rijiya ba amma wasu suka zo bayansa suka ɗauki yaron nan suka jefa shi cikin rijiya to shi dai laifinsa da ya kai yaron nan bakin rijiya ya kai shi rijiya amma shi ba shi amma ka duba su Konawi su Ibn Sab'in su Kashani maganganun su ya suna ciki to duk daga nan ake ɗauko waɗannan rigingimu wato abin da ya fi komai sauki ya fi komai lafiya kai kusancinka da ubangijinka ka tsarkake zuciyarka ka bi kuma idan wannan abin da ake cewa fana'i din ne dan saboda babu lokaci amma gobe in Allah ya kai mu kafin ci da karatu zan yi bayani akan fana'i da ake cewa fana'i iri uku da fana an iradati siwa da fana an shuhudi siwa da fana an wujudi siwa zan kokari ne bayanin su a hankali yadda za a fahimta ba don komai ba saboda irin waɗannan maganganun da ake ci a unguwa a rediyo a ina ka ji an ce wani yaro ya tashi ya ci kaza to idan ka ji ka san daga ina ya fito kuma ka san wani akwati za ka sa shi to saboda haka ita dariƙa kamar kowane abu mutum ya shiga kuma zai je karance-karancensa akwai wanda zai je karanto shirmi ya aiki da shi wanda zai karanto aikin alkhairi koyi da bayan Allah magabata sai ma mutunai sabu ya zai samun gasari ɗaukar maganganunsu ya aiki da su da akwai wanda kuma zai je ɗauko su Imam al-Harawi din akwai wanda kuma zai je ɗauko maganganu wa'anda wace da ma bai fahimce su ba kuma kamar yadda wannan din yadda wannan magana ta nuna kaga misali ai ga magana da malam yayi amma ga shi ne kuma na fitar da fuska da ake fahimtar ta wacce ba ita malamin yake shi kansa malamin ya kafirta waɗanda suka ɗauki magana nan da wannan fuska amma an ɗauki maganarsa ana yawo da ita ana cewa ga abin da ya faɗa to ya ce fa'ida ta raka martabatar kufra idan ya sake ɗagawa wata martaba a wajensu wa zala an farko bainar rabbi wal abdi ya zo ba ma ya ganin wani rarrabewa tsakanin ubangiji da bawa kama zala an fil martabatar thani ya ce alfarko bainar mahabubi wal mas'ud kamar yadda a cikin martaba ta farko ta shuhudi da yake cewa ya kai hakika ya zo baya ganin bambanci tsakanin abin da Allah yake so da abin da Allah baya so sai wal ma'mur wal mahzur da abin da Allah ya umarni da shi da abin da ya fadakar da shi sai ya zo ma ya wuce nan ma sai yake ganin ma ai ba bambanci ma tsakanin ubangiji da abin da Allah ya halicce duk ɗaya ne sai kala sai dinga cewa ma san mata'atun wala ma'siya ai babu ma wani abu wai shi da'a ko zulmi إذ الطاعة والمعصية إنما يكونان بين اثنين ضرورة أي أكتي أن بي ko an saba ai tsakanin abu guda abu tsakanin mutum biyu ne tsakanin abu ne ko wani ne zai bada umarni a ce ka bi ko in an ce da'a ai wani ne yake bin wani
in an ce sabo wanda yake saba wani ko da a can cewa yayi ai saboda abubuwan nan gaba ɗaya daga wajen Allah suke ba za a ce da abu da ba za a ce da ko dai umarninsa ne ko kuma iradarsa. To yanzu sai ya kai ma inda yake cewa to ai tunda da wanda yake umarnin da wanda ake umarta abu ɗaya ne, ai babu zancen da'a babu zancen sabo. Wal mu'iu ainihin muta, ai wanda yake bi shi ne ainihin wanda ake bi. Fama hahu na gairu, ai babu wani abu da yake daban. Fal wahdatul mutlaqa tunfi ta'a wal ma'siyah, ko wannan wahdatul mutlaqa cewa abu ɗaya ne cewa gabaki ɗayan mu asali wato ɓatacciyar dai wannan aƙida cewa Allah shi duk abin da ka gani kawai bayyanar ubangiji ta jirin ubangiji ne subhanahu wataala a cikin kawai. To wannan ita take a wajen su take dusa maganar da'a da masu fasu'udu min wahdatil fi'li ila wahdatil wujudi yazilu anhu bi za'mihi tawahhumul inqisam ila ta'ati wa ma'siyati, wato daukaka da yayi daga abin da ke ce tauhidul af'ali, kadaitar aiki, cewa dukkanin aiki zama ko ba zancen mai kyau ko mara kyau daga wajen Allah yake, wato tauhidul af'ali zuwa wahadatul wujud, zuwa tauhidul wujud zama gaba ɗaya ma komai ma Allah ne. To sai gaba ɗaya a tunanin wannan mutumin fa wai babu zancen rarrabewa tsakanin da'a da sako, kama kana su'udu min tafrikatil amri ila wahdatil hukmi yazidu anhu thubutul ma'siya, kamar yadda ɗagawa daga rarrabewar umarni zuwa rarrabewar hukunci take kauda tabbatar sabo. To wannan ita ce fassara mummuna da ake wa wannan magana da ta Sheikhul Islam Al-Harawi da maganganu masu kamar wannan. Wa hadha inda al-qaumi min al-asrar allati la yastajisuna kashfaha illa li khawasih. Wannan a wajen su waɗansu malaman na sufai suke ganin waɗanda cikin asraru waɗanda ba sa ma yadda a buɗe su a yaye su ba a yaye ta, sai ga wanda suke hawa suke batutu a cikin su wa ahlul usulin da wanda suka samu usuli. Lakin da sahibul manazil, sai dai shi wanda ya wuce manazil Sheikhul Islam Al-Harawi bari'u min haula, ya kubuta daga wannan, kamar yadda za a ce Shehu Tijjani ko Shehu Karko, duk wani malami mu'tabari na dariƙa wanda ya fito ya ce hanya ta hanyar Qur'ani ta hanyar sunna, to duk abin da aka dangana da ƙasa wanda ya saba wa Qur'ani da sunna sai ka ce ya kubuta daga gare shi. Wa huwa mukaffirun lahu, shi Imam Al-Harawi ya ma kafirta masu wannan aqida, ya ce kafirai ne. Bal mukhrijul lahum an jumlatil adyan, ya ma fitar da su daga cikin jumlar addinai gaba da cewa wannan ba addini suke ba. Walakin zakarna zalika, amma dai mun ambaci wannan da annahum yahmiluna kalamahu alayhi, saboda suna daukan maganarsa akan wannan ma'ana, wa yazannuna minhu, suna tunanin shi yana cikin su. To abin da yasa ni ma ne wannan bayani na dauki danda na niyyar wannan gaba ɗaya wurin a yanke shi a cikin karatu. Amma ganin cewa akwai mutane da suke wannan da'awa kuma suna dingana kansu da ɗariƙo, sai kullum a ce yau an yi wannan kaza, an yi wannan kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wani ya ce yana yafe zunubi, wani ya ce babu zunubi, wani ya ce an ɗauke shari'a, wani ce an ka kai wani matsayi ba sai ka yi sallah ba. Duk waɗannan abubuwan na ga ya kamata a fahimta. Kamar da na ce goben Allah ya kai mu za mu ci gaba da wannan karatu. Za a zo kan tasin wacce bi a yayin, za a zo kan tabbatar da wannan tafurka, sannan kuma kafin a ci gaba da karatun sanyi wannan ɗan ƙaramin bayani akan abin da ake bukata ga mutum idan yana neman wannan kusanci da Ubangiji. In dai har ka kai wannan matsayin na wusuli, to abin da kake gani shine ba ka ganin komai sai abin da Allah ya umarce ka shi, hana ba ka ganin wani Ubangiji sai Allah, amma tare da tabbatar da cewa kai abin halitta ne. Lokaci ya kawo sai mu tsaya a nan zuwa ci gaba gobe insha Allah. Allah Ubangiji ya sa abin da muka faɗa daidai ba mu ladansa,
wanda yake kuskure kuma daga wajen shaitan ne Allah ubangiji ya yafe mana. Allah ya karɓi azumin. Akwai mace-macen da aka ce kullum sai ci ake. Akwai mahaifiyar da General Akilu wacce ta rasu. Akwai mahaifiyar Malam Hadi Gwani wacce ta rasu. Mu ma nan wajen mai banda yake akwai ƙannan mahaifinta da mace da namiji wanda cikin kwanakin nan muka rasa su. Kuma muna da labarin cewa Malam Jaurawa ba shi da lafiya na asibiti. Allah ba shi lafiya. Wanda suka mutu Allah ubangiji ya gafarta musu. Mana sai ta'aziyar mu. Allah ubangiji ya cikaita mana wannan mace-mace da rashin lafiya ko ina ana ta ji. Dan uwa da makwabta Allah ubangiji ya iyaye wannan bai. Salati goma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Karanta Fatiha. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب